musamman matan da take fama da yawan ciwon kai, kullun ciwon kai. To idan an je asibiti an yi bincike an tabbatar da cewa ba matsala ne na likitanci ba, matsala ne da an yi magani an kasa, ko da irin ciwon migraine din nan ne, aka ce to abin da za ta yi shi ne za ta haɗa albasa da tafannuwa, sai ta samu tazargaje, sai ta samu lalle, sai ta haɗa soje ɗaya kawai, sai ta dafa. In ta dafa sai ta tace, bayan ta tace sai ta dinga wanke kanta kamar yadda take wanke kanta in yayi datti. Aka ce wannan da izinin Allah duk cutar da yake cikin kan Allah zai warkar da ita. To sai ɓangaren yara, za ki ga kina da yaro kuma yana fitsarin kwance. Shin fitsarin kwance iska ne ko kuma cuta ce? Zance mafi rinjaye da aka yi a kai an gano cewa mafi yawan yaran da ake cewa suna da fitsarin kwance ba iska ba ne, cuta ce ta cutar sanyi na yara. Mai yiwuwa yaranki yana da matsala na ciwon sanyi, amma shi yaron da yake da jinnu, aka ce na farko fitsarin kwance bai gwada yana da jinnu, sai dai in wasu alamomi ne wanda ya bayyana. Daga cikin alama mafi girma da ake ganewa yaro yana da jinnu shine a karanta masa alkur'ani wani abu ya bayyana. Na biyu kuma wasu ɗabi'unsa su canza da yadda kika san shi. To idan fitsarin kwance ana zargin akwai shedani, shi kuma malamai suka ce waɗannan maganin ake haɗawa, sai a samu hulba, sai a samu tsamiya, sai a samu ashih, sai a samu ganyen magarya, sai a haɗa soje ɗaya. Aka ce waɗannan dafa su ake yi kullum, sai ki dinga karanta masa Fatiha da Ayatul Kursi. To amma yaya adadin su ya kamata a haɗa? Adadi na farko dai ganyen magarya kar ya wuce cokali uku, tazarga da kar ya wuce cokali ɗaya, saboda yana da ɗaci. Waɗannan su ake so a haɗa, sai kuma a samu tsamiya guda hudu. Idan aka haɗa su sai a karanta waɗannan ayoyi: Fatiha, Ayatul Kursi, Amanar Rasul, Kuliya, Ulhuwa, Falaki, Nasi. In aka karanta ana so ki ajiye shi, bayan kin dafa ki ajiye shi kullum, ana so ki bashi so uku a wuni. Wasu malaman suka ce ko da wannan ma aljani ne ya sanya wa mace cuta a mahaifa, an je an yi ruƙuya da asibiti an gane lafiya, amma ana tunanin akwai cutar da yake alaƙa da aljani a cikinta wanda ta kasar ta daɗe bata haihu ba, suka ce in aka haɗa wannan da izinin Allah ana samun nasara.